na yi dace tun da na samu kyakkyawa. Ina rike a raina ni ba na kula kowa, na yi dacewa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, na yarda da kai, kai kaɗai ne ba ni da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, na yarda da ke, ke kaɗai ce ba ni da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Soyayya ce take sanya masoya su ta murna, yau da ni da kai mun rike so ba matan amana, mun shiga lambun soyayya dan kai ne zaɓi na, ke alƙawari na kai kaɗai ne ba ni da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Zancen ki hakan yake yanzu bani da kowa sai ke, ƙarshen soyayya aure zami mata ni da ke, na kamu da sanki dukka soyayya takin sarki, tafiya ta yi nisa ban da ke ba na kula kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Sama da ni da kai soyayya ta yi ƙwari, soyayya ta ni da kai a waje na ta zama jari, to don haka ne mai sani ba na kula in tsari, kai kaɗai na rike a zuciya ba na kula kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Dukkanin mata a gurina ba za su kai ke ba, domin na duba na gani ba su kai kyakkyawo ba, kuma gaki da tsafta da biyayya ba mai raini ba, na yo dace tun da har ba kya kula kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Jirgin soyayya ni da kai mun hau min yau nisa, na yau dacen saurayi baya min so da wasa, na yarda da shi saboda kyawawan halayensa, in ba shi ba a duniya ba na kula kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Ya zan kula mata bayan soyayya kin bani, duk wacce na kalla in na tuno ki sai na ga ta yi muni, fatan da nake kirke soyayya ta kar nake bar ni, kin sace zuciyata ya mai sona kyakkyawa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, na yarda da kai, kai kaɗai ne ba ni da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, na yarda da ke, ke kadai ce ba ni da kowa. Soyayya ce take sawa a yau sukuni, kun yarda da juna ko kaɗai ne ba ku da kowa.
gida ba, amma ni na ji an ce jikin nashi da sauki sosai. Karaya ce a kafa sai kuma ya buwa da ya aure. Tun da muka mai exam ba, zan yi wata ɗaya na. Zan yi kamar wata. Yawwa, na gode fa. Na gode. Da farko dai ne maka ta'aziyar Bashir. Ubangiji Allah ji kansa. Amin. Amin. Abu na biyu kuma shine duba ka. Allah ya kare gaba. Amin. Amin. To, Alhaji Kasim na gode. Na gode kwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Amin. Wato duk dai ban yi zata za a yi haka din ba. Sai gashi kuma an yi. To Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya saka da alheri. Ai ita takara bai kamata a dauke ta a matsayin gaba ba. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne da ka gaskiya ne. Alhaji Kasim, inda Allah ya sa yan takara yadda kai din nan haka suke da an zauna lafiya. Gaba ɗaya za mu wayi gari mu samu kanmu uwa ɗaya uwa ɗaya masu kaunar juna. Wannan yayi kyau. Na gode kwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To ni zan tafi. To wannan Allah ya bala to ba da nagode to nagode kwarai. Nagode kwarai. To nagode. Dama abin da yasa na ce ina neman ka ko kuma na zo wajenka ba wani dalili ba ne. Abin da yasa nake son in ganka ba wai ina nufin ka bijirewa mai gidanka ba ne. Abin da nake so ka aikata za ka isha lada mai tarin yawa a wajen Ubangiji domin jihadi za ka yi. Sanin kanka ne sanata a Tahiru zama sa cikin al'umma haɗari ne kuma ina bakin ciki ga matashi kamar ka yana tare da shi. Saboda haka ina so ya zama ko da shi kamar yadda kake a tare da sanata, duk wani motsinsa da yake a tare da shi ina so ka rinka sanar da ni. Shi kenan abin da yake bukata daga gare ka, da fatan kuma zan samu. Wa alaikum salam. Chairman ka dawo? Honorable na dawo. Yawwa. A gaskiya honorable hankali na bai kwanta da shi wannan menene ma kace sunansa? Sa'ad. Gaskiya hankali na bai kwanta da shi ba. Chairman kenan. Ai chairman kwata da hankalinka. Wato shi wannan Sa'ad sanata Ashana ne ya haɗa da shi. Okay. Shi ne ya recommend ɗinsa. Shi yasa kaga har na amince da shi ma na jawo shi jikinmu. Kwarai kuwa. Haka ne. To honorable fata na dai Allah sa ya zama tamkar wanda ya canja. Kana nufin Rudman? Shi ba. Haka ne. A gaskiya honorable idan haka ne samun Rudman
ina ganin ba karamin alheri ne a gare mu ba, domin duk wanda ya samu rutman a matsayin ma'aikaci ina ganin ya more kuma ya sami wanda yake tsayawa akan aikinsa sosai haka ne, domin duk abin da zai yi ai da gaske yake yi, kuma zan so mu gwada shi. to shi ni sa'ad kenan. to chairman, ka zo da abin da ya kamata a duba. Wannan nan naka abin a duba ne, to amma me kaga za a yi, me abin yi a yanzu? To abin da za a faru ba matsokaci